ni abin da nake gani haƙƙi ko da a ce wani kai wannan jikka 10 gaskiya ba zan canza ta ba, ina canza ta kawai kuɗi sun tafi kenan ba wani labari. Ya ne ba wani kaya kuma ba wani kuɗi ka gane, dai in hita za a yi kawai aje a nemo kawai shine ba wani labari, shine kawai dai a sita shine kani in dai ya tabbata to ka bai zai ni abin da nake gani ko da an ce wani zance kawai mu je kawai fita kana wata kala ka zo wuri na kana mun magana tahiya kuma yanzu ina cima mutai ka inda za a samu kayan ake magana ko wanda ake magana ba a ba wannan magana kai ma ka sani impossible wallahi ba ka tahiya ba ni so ko mu je Allah hakka ba na mana ni kawai ya ne kawai na ka gani harka ce ni yau kawai ba ka zo ka takura man da in taso mata to kuma yanzu ka ce mini wai ba za ka tafi ba kawai na hasa ji kawai aboki na wai ko dai akwai wani sassake ne gaba ba sassake ina ka kai dai ina da shigowa kai ka kore ni yau ka zo ka ta wani aboki ya ake jika goma ta wani babu da shi ta ce sakamakon wayan zojin shi ya bani kuɗi a maso kaya yana da maji ka 10 wayan ta ne wai tsaya wai ta mutane magana banza ne yanzu wannan tawon wai daga ya zo mu je wai kawai ya koma ciki juna yanzu ka sa ka dora na jikka 10 daga jikka 10 ya bada jikka in ka bada jikka 10 za a baka jikka 20 daga jikka 20 ka bada za a baka jikka 40 can da